Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka Tambari Online Tech, wacce muke kawo muku abubuwan shirye-shirye abin da ya shafi technology tare da online businesses. So a yau ma kamar yadda kuke gani mun kawo muku wani hanyar samun kati, ana cire kati sosai 1,600 ko sama da haka. So matuƙar mutum ya mai da hankali a aikin da ya kamata ana samu sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani wannan hanyar shine mai suna Cashzine. Kamar yadda kuke gani wanda ba su sani ba, abu na farko abin da za ka yi, za ka je wato Play Store kamar yadda kuke gani. Bayan ka je Play Store naka gashi nan yanda za ka rubuta normal cash kamar yadda kuke gani Cashzine. So bayan ka yi searching kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani sun bani shi gashi nan kamar yadda kuke gani Cashzine. So da yake ni yana kan wayata, abin da zan yi kawai shine zan yi open kamar yadda kuke gani, zai nuna maka fuska kamar haka. So kamar yadda kuke gani ga nan wani wuri an rubuta ka yi login. Wannan rijistan shi ba wani wahala, kawai direct Gmail ake sanyawa. So da zarar ya nuna maka wannan fuskan za ka danna wato login kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya kawo mana option guda biyu kamar yadda kuke gani. Ana yin login da Facebook, sannan ana yin login with Google wato Gmail kenan kamar yadda kuke gani. So direct abin da za ka yi shine za ka taɓa wato continue with Google kamar yadda kuke gani. Da zarar ka taɓa zai ɗan jira kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka fuska, zai nuna maka duk wani Gmail da yake kan wayanka ne. So abu na farko mu bari mu yi choosing wannan Gmail namu kamar yadda kuke gani, main account namu. So da zarar ka taɓa shi zai ɗan jira ka, kun gani yana loading. So kun ga ya kawo mu ainihin cikin wato kan account namu. Na yi withdraw a wannan abun ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma na yi ma wasu sun gwada sun gani yana yi, tabbas yana yi. So kamar yadda kuke gani gashi nan abin da ake yi a hanyoyin da ake a samu coins. Abu na farko ga coins ɗin nan sai ka samu coins wato 100,000 kafin shine zai ba da dala ɗaya. So kamar yadda kuke gani ga account ina nan, ga wurin cash out, ga record kamar yadda kuke gani. So abu na farko abin da za ka yi idan kai sabo ne kamar yadda kuke gani, ana zuwa nan wurin wato ana sanya wato nan wurin kamar yadda kuke gani invitation code. To za ka zo ka sanya invitation code. Zan sanya invitation code gashi nan kamar yadda kuke gani a rubuce. Abu na farko gashi nan a nan wurin na sanya shi. Wannan shine invitation code dina, amma kuma kamar yadda kuke gani gashi nan a jikin screen kuna kallon shi. So za ka zo ka shiga wato inda aka rubuta invitation code ɗin nan. So kamar yadda kuke gani da zarar ka shiga kamar yadda kuke gani zai ɗan yi loading ɗin shi kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka wannan fuskan. Da zarar ya buɗe maka wannan fuskan, kawai invitation code ɗin nan wannan wanda kuke ganin za ku sa. Da zarar kun sa za su baka coins wato guda 8,000. So wannan ana yi yana fita ba ɗaya ba ba biyu ba, na gwada shi. So kamar yadda kuke gani da zarar ka bi wannan hanyar ana samun kati sosai, kuma za ka iya cirewa, za ka kai shi duk inda kake so kamar yadda kuke gani. So wannan shine hanya ta farko da ake samun coins. Sannan hanya ta biyu kamar yadda kuke gani ga nan wani wuri, nan wurin kamar yadda kuke gani wato nan wurin ƙasan nan kamar yadda kuke gani an rubuta invite. So da zarar ka taɓa shi invite kamar haka kamar yadda kuke gani zai ɗan yi loading, sai ka dawo da shi wato ga nan wani wuri an rubuta offer gashi nan a sama kamar yadda kuke gani. Bari muku da kyau gashi nan kun gan shi an rubuta offer. To da zarar ka taɓa shi kun ga zai ci wani wuri a nan wurin an rubuta claim reward. To da zarar ka danna shi za su iya sanya maka video kamar yadda kuke gani. Na danna kun ga gashi nan sun bani wato coins guda 50 kamar yadda kuke gani. So da zarar ka claiming ɗin shi, sannan kuma kamar yadda kuke gani za ka koma offer nan wurin kenan kamar yadda kuke gani. Gashi nan na koma offer, kun gan shi a nan sama. So akwai abubuwa da ake da yawa a nan wurin offer ɗin nan kamar yadda kuke gani. So a offer kamar yadda kuke gani ga nan daily check kamar yadda kuke gani gashi nan daily check. Kowane rana in ka shigo za ka iya taɓa shi, za su baka coins. So yanzu ni in na taɓa shi zan kalli video ne kafin su bayar, don haka ba lallai in taɓa ba. Sannan za ka iya scrolling can ƙasa ga nan coins wato za ka zo tambayoyi za su na sanya maka kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga. So kun ga na yi daidai, to za ka na ansawa. Da zarar kana ansawa an ka je har matakin da yake da daidai,
So kamar yadda kuke gani za su baka coins kamar yadda kuke gani. To bayan kun zo nan coins kamar yadda kuke gani gashi nan wato wannan kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan shine ake shiga. Akwai kuma lucky draw kamar yadda kuke gani. Wannan shine lucky draw ɗin gashi nan. Da zarar ka zo nan wurin za ka taɓa, da zarar ka taɓa shi so kamar yadda kuke gani suna bada guda 10 ne gashi nan sun bani guda 10 yanayin da zarar ka taɓa kamar yadda kuke gani. Bari in taɓa ku gani yanayin yanda yake. To kun ga sun bani coins guda 25 kamar yadda kuke gani. So haka za ka yi ta yi kai ma har sai ka ƙarar da guda 10 kan nan. Sannan kuma bayan nan in ka fito ga nan wurin shi ma suna nan wurin app ne za ka je ka buga game a baka coins. Sannan nan ma wurin game ne kamar yadda kuke gani gashi nan dai da yawa. Sannan wani abun da zai baka mamaki nan wurin ma gashi nan duka coins ne ake bayarwa da kayan da zarar ka taɓa. Dan haka haɗa wannan coins ba wani mai wahala ba ne. So bayan ka gama haɗawa kamar yadda kuke gani za ka iya dawowa wato fuskan account ɗinka kun ga ya ƙaru. Kun gani abubuwan da na je na yi ya ƙaru. Sannan kuma ana karanta littafi wato news kai zan ce ana karanta news a samu kuɗi. So da zarar in kana so ka karanta news kamar yadda kuke gani gashi nan za ka zo home kamar yadda kuke gani. Da zarar ka zo home kun ga gashi nan ga har da novels da abubuwa da yawa duka dai da zarar ka karanta ana iya zuwa ana samun coins kamar yadda kuke gani. So mun gode wannan shine ƙarshen bidiyon. Ka daure ka danna mana subscribe in wannan shine zuwanka na farko channel ɗin nan da Allah. Sannan ka danna mana alamar like domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.